Arewa Plus. Asirin jarumar Kano da aka fi sani da Fati Washa ya tauni a sanda take abubuwan da bai dace ba a hotel a kwance. Domin jin ta ya aka yi haka ta faru da kuma full bidiyo ɗin abin, ku biyo mu, ku jira mu nan da ba da daɗewa ba. Arewa Plus, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokacin a gidan TV nan namu mai albarka. Idan har yau ka fara shiga gidan TV nan namu, sai ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama can kai ma abocin shiga gidan TV namu ne, sai ka danna mana like domin ka tabbatar mana da mun burge ka, sannan ka yi mana share domin ka tabbatar mana da kai namu ne, sannan ka yi mana comment domin mu ji menene ra'ayinka dangane da wannan bidiyon. To jama'a, abinda mutane suke ta cewa Fati Washa ta yi likin domin samun wani zazzafan bidiyon ta da aka yi tana yin abin da bai kamata ba a hotel. Sai dai da muka tantabi ta bakin jarumar tamu Fati Washa, ta misalta haka, ta ce ita ba ita bace, sai dai kawai an samu wata mai sunanta ne. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa.